Manyan jami'an diflomasiyyar kasashen Amurka Iran sun isa birnin Islamabad na Pakistan domin fara tattaunawa zaman lafiya tsakanin kasashen biyu bayan gwabza kazamin yaƙi na kwanaki 40. Shugaban kasar Djibouti Ismail Umar mai shekaru 78 ya sake lashe zaɓe karo na 6 a jere. Ya kamata 'yan Najeriya su kasance masu godewa Allah duk da tashin farashin man fetur, ji shugaba Bola Ahmed Tinubu. Amurka ta kakaba takunkumi hana biza ga masu take 'yancin addini a Najeriya. Shugabannin jam'iyyun ADC da PRP Sanata David Mark da Hakim Baba Ahmad sun gana Abuja. Iran ta yi barazanar harantawa Amurka da Isra'ila wucewa ta mashigar Hormuz har abada. Real Madrid ta tashi kunnen doki 1-1 da Girona. Da wannan sakamakon Barcelona ta baiwa kungiyar tazarar maki 9 a saman teburin La Liga. Waɗannan da ma ƙarin labarai da rahotanni za ku same su ne a shafukanmu na sada zumunta a W Hausa. Sai an ji ku.